A rana mai kamar ta ne wato 31 ga watan Maris na shekarar 1968 aka gabatar da Kwantan Bauna mafi muni a tarihin Afirka. Kwantan Baunar, wanda a turance aka fi sanin shi da Abagana Ambush, ya jawo asarar kashe mafi yawanci daga sojojin bataliya ta 2 ta Najeriya. Yadda abin ya faru shine a ranar 31 ga watan Maris shekarar 1998 wasu 'yan tsirarin sojojin Biafra a ƙarƙashin jagorancin Manjo Jonathan Uchen sun yi wa ayarin motocin da ke ɗauke da motoci 600 na runduna ta 2 ta Najeriya masu jigilar sojoji 6,000 da kuma motocin silke da ke Onitsha zuwa Enugu a garin Abagana Kwantan Bauna tare da tarwatsa su. Masu fafutukar kafa ƙasar Biafra sun halba makami mai linzami na gida wanda suka kera akan wata mota mai ɗauke da man fetur, wanda ya yi sanadiyar wata babbar fashewa da ta lalata da dama daga cikin motocin silke na ayar motocin tare da kashe ɗimbin sojojin Najeriya. Ton 350 na kayan aikin sojojin Najeriya sojojin Biafra ne suka lalata ko suka sace. Bayan harin makamin ne sojojin Biafra suka buɗe wuta kan ayarin motocin da ƙananan bindigogi suka kashe sojojin Najeriya da dama. A yayin wannan Kwantan Bauna ne sojojin Najeriya suka yi asara mafi muni a lokaci guda ɗaya a yakin basasa. Kwamandan sojojin Biafra Jonathan Uchen ya ce ganin ayarin motocin ya kusan karya gwiwar dakarunsa. Yaran nasa sun kosa su fara harbi saboda firgici, ya roƙe su da su kwantar da hankalinsu har sai ya bada umarni. Ya ba da damar da yawa daga cikin ayarin sojojin Najeriya na 2 Division su wuce. Yaran sun yi mamakin dalilin da ya sa zai bar su shige yankin Biafra. Sun kasance cikin firgici da shakku, duk da haka sun aminta da dabarun sojantakarsa, don haka suka jira su ga dabarunsa. Sojan da makamin roka ke hannunsa sai da ya danna kunamar rokar ya saki rokar, ya yi sa'a ta bigi tankar mai. Motar tankar ta fashe a kusa da wata motar silke, lamarin da ya haddasa fashe-fashe da dama. A lokacin da Uchen ya samu labarin cewa Murtala Muhammad na tare da ayarin sojoji kuma a wani wuri a Nufiya, sai ya yi gaggawar turawa a kamo shi, amma ya makara. Sai aka hango Murtala Muhammad ya tashi da jirgi mai sauka angulu. Daga baya General Murtala Muhammad ya tafi kasar Ingila hutu. An kashe kusan kashi 90% na sojojin Najeriya a wannan harin da ya nuna hazaƙar 'yan tawaye. Kwantan Baunar Abagana ana ɗaukarsa a matsayin Kwantan Bauna mafi nasara a tarihin Afirka, kuma Kwantan Bauna mafi muni ga rundunar sojojin Najeriya.